ya ku bayin Allah ku tuba zuwa ga Allah ni ina neman gafara Allah ayini kwatan kwacin so 70 arwaya so 100 da haka yar uwata a cikin tanaje-tanajen da zaki yi na shiga Ramadan akwai buƙatar tuba istighfari neman gafara neman yafiya ba kuma kawai bangaren tsakaninki da Allah ba tsakaninki da mai gida idan da ana hararar juna kwanan ku bakwai yau ba ku yi magana ba sai ki ce mai gida ni fa bazan so a dore ba har a zo wata mai alfarma a haka in dai dan magi ne to magana ta wuce a sake wani abu ga wani takon saboda haka da abokiyar zaman ki da bakwa gaisawa a nemi afuwa a yafe ma juna a shiga Ramadan domin hadisin da ke cewa Allah na gafarta ma bayinsa gaba ɗayan su illa wanda ba sa magana illa wanda ke gaba da junansu dan haka idan nace a tuban ma Allah in Ramadan ya tunkaro dan a amfana da Ramadan to tuba ta neman gafarar zunubi tuba ta ban kwana da saban Allah ba ina cewa sai kin zama mala'ikiya ba ko sai kin zama wata annabiya a ki daure ki dan yi ban kwana da wasu miyagun laifuka da kika san kina yi domin Ramadan ba lokacin su bane ki daure ki zaman tokin sa ma zuciyarki Allah ya yafe miki na gaba na baya amma kin sake wani sabon faifai kin aje wannan misali ƴan uwana matasa mata ko in ce sauran ƴan kanne mata zaki samu cewa kin fi kowa minahincin hawa online hawa matacciya ta tsakiyar dare sai a ganki online chatting da na gaskiya da na ƙarya wani wa'azi da nayi ko wata huduba da nayi ku yi hakuri wata huduba da nayi a An-Nur sai wani mutum ya kira ni yana aiki kamfanin MTN yace kai huduba akan abin da ya shafi minahinci da mata kan yi ta hanyar waya to wallahi abin da ka faɗa ka dora magani akan ciwo a kamfanin nan in ka ga yadda mata ke layi na agoge chatting da suka yi da wasu miyagun mutane can daban wai kada a gani Allah ya yi yawa da su saboda me saboda wannan wani abu ne wanda suke ganin kamar ita ce hanyar more rayuwa ita ce hanyar nishadi da walwala yar uwata kin ga wayan nan ta hannu eh lallai makami ne mai kaifi biyu zai iya yiwuwa jahannama ce kika sawo makanki zai iya zama kofar wuta ce wannan waya kowa ya san hadarinta musamman gare ku ƴan uwana mata dan haka aji tsoron Allah yanzu Ramadan ne wata gaba daya gidanta yayi kaca kaca san wata ta kone wanki ya taru wanke wanke kudaje na ta fareti ita tana can online tana can chat saboda haka watan Ramadan ya zo a tuba a suratul tahrim ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha an gane wannan gaba kada in tsawaita za mu tuba ma Allah kuma dama Ramadan ma watan tuba ne Allah ya karbi tuban mu a gurguje gaba ta uku wadda za mu iya cewa ta kamata a samu tanaji game da ita shine takhtiti da larabci da hausa abinda ya shafi tsari turawa na cewa planning ma'anan abinda nake nufi da planning gaba ɗaya Ramadan Allah ya kira shi ayyaman ma'adudat ƴan kwanuka ne kaɗan zaki ga kamar kiptawa ido sun zo sun wuce to yayin da aka ce maki sun taho in kina son ki amfana da su to shine ki yi ma kanki wani kyakkyawan tsari wanda za ki amfana da shi kuma tsarin tun yanzu kake bari sai lokacin akwai wasu ku gaba ɗaya Ramadan na ƙarewa ne wajen zaben kayan sallah na yara ko ba haka bane
bai kamata ba Ramadana watan da ke da wannan falalan zaben kayan sallah a yi shi kafin sallah. Wasun ku zaka samu gaba daya wajen hiran ya za a bikin sallah shine suke ƙara gaba daya Ramadanan su. Wannan wani abu ne wanda ba shi bane gaban ku. Saboda haka yayin da nace a yi ma Ramadana fulani shine tun yanzu ki auna cewa a awoyinki na gaba daya na yini da kwana na Ramadana wani bangare ne na Allah, wani bangare ne na mai gida, wani bangare ne na yaran gida, wani bangare ne naki na kanki, dole ki hidda wannan wanda zaki yi tilawar Qur'ani, zaki nemi gafarar Allah, zaki yi sallah. Kuma duk sallolin nan bai kamata ki yi wasa da ko daya ba na nafila. Farilla kam dama wannan ba a ma magana an san tabbas ba za ki wasa da ita ba. Amma na filfili samun nafilar sallar walha ta hantsi. Imam an-Nawawi a Riyadus Salihin ya kawo hadisan da suka nuna sallar hantsi za ta zan karancinta ke raka'a biyu, amma yawancinta za ki kai raka'a takwas. Wannan kake fashi saboda azumi gara basa ne. Kina da tunanin kina son ki yi tilawar Qur'ani sauka, amma wani system za ki ɗauka wanda zai iya yiwuwa ki ɗore? Wannan duka planning ko tsari shi zai baki haka. Kuma ma a wani lokaci ya kamata ki sa karatun Qur'ani? Da safe ne, a ko da rana ne, a ko da dare ne? Wanne ne ba zai shafi haƙƙin wani ba daga cikin waɗanda ke da haƙƙi a wuyanki? Kada ki ce su yi lokacin mai gida za ki sa tilawar Qur'ani, ya ce hajiya ki ce Qur'ani fa. Kamata ya yi ya zamanto kamar yadda hadisin Abu Darda yayin da yake tare da Salman al-Farisi akan mu'akha da alaihi salam ya haɗa tsakaninsu. Kun san da ma'aiki ya yi hijira, sahaban shi suka yi hijira zuwa Madina, an samu mutanen Madina aka kulla 'yan uwantaka tsakaninsu da mutanen Makka. To sai aka haɗa Salman al-Farisi da Abu Darda a kan shi ɗan uwanka ne na musulunci kuma baƙonka ne. A wannan 'yan uwantaka junansu na shiga gidan juna kuma sukan ci abinci a gidan juna. Salman al-Farisi sai ya kai ziyara gidan Abu Darda, sai ya samu Ummu Darda mutabazzila kamar yadda ruwayar ta ce, ma'ana ya same ta da kayan zaman tsakar gida. Kun san mutabazzila yana nufin kayan zaman tsakar gida, ba kwalliya, ba wani ɗan makeup, ba wani ɗan kulawa da jiki, face-face dai haka dai kamar motar ɗaukar blocks. Kun san motar shara ba a mata wanka? To haka wasu matan. Shine Salman al-Farisi ya ce, malaki mutabazzila, me ya same ki a haka? Sai ta ce, ai gogan naka, kuma an yi kwalle ba dura yake ba. Sai ka gama ma kashe lokaci gaban mero, amma in ya zo ba zai ce me aka kasa ba. Ku yi haƙuri mata, wannan na muku zafi, amma Allah ya sani, Allah ya sani za ku samu ladar koren Allah. Kuma mai gidan nan da kika ga bai kafa maki idanu ba, ya ɗan lura kuma ya ji daɗi, ba sai ya nuna maki ba. Wani za ta ce ai bai kallo, wallahi ya gani, da inda za ki ƙazanta sai ya faɗa, ashe kenan abin kwalliyar ta biya kuɗin sabulu. Ta ce ko ka yi kwalliya ma shi gani yake yi da bangon gidan da kai ɗin babu bambanci wajen kallon shi. Don haka ba na kwalliya, in juwa, in ji Ummu Darda take kai ƙorafinta gawa ga Salman al-Farisi ɗan uwan Abu Darda mijinta. Sai ya ce mata me yasa? Ta ce ai shi Abu Darda yadda yake gaba ɗayan yinin shi kullum azumi yake, don haka mace ma kwata-kwata bata isa kallo gun shi ba. Dare kuma duk sallah da tilawar Qur'ani bai da lokacinka, to me za ka yi ma kwalliya? Wannan tana faɗa ne akan a gane matsalar da take a kai. Kuna tare da ni 'yan uwa ko in bari haka nan? Ina kan gabar tattali da za mu yi ma azumi, mu raba lokutanmu
tsararren lokaci jadwali timetable wanda zaka san kowane lokaci me ya kamata in yi kada ka tafi kamar hayaki a iska baka san ina zaka ba inda duk iska ta taho sai ta yi gaba da kai dan haka sai ya zamna har ya zuwa lokacin da Abu Darda ya dawo yana dawowa sai ya zan an yi abincin rana an kawo abincin rana sai Abu Darda yake ce ma bakon shi bismillah ci ina zuwa yace kana zuwa ka zo bazan ci ba sai ka zo sai ya dawo ya zo ya zamna yace to so nake ka ce yace a haba azumi nake yi ya zaka ce yace wannan dama nake san ganowa azumi kake to wallahi sai ka karya shi ba za yi azumin ba yasa suka ci abinci tare kuma yace nan zan kwana yana so ne ya gano wasu abubuwa da ita ta yi korafi a kai gaskiya ne to yanzu ya ga daya cewa da gaske kullun azumi yake dare na yi ya tashi zai sallah yace sallar dare ba za ka yi ba kwanta farkon dare ya dan shude tafiya ta fara tafiya ya dauka bako yayi bacci sai ya lallaba yana miƙewa ce ido na biyu kwanta ba za a yi sallar ba har ya zuwa lokacin da kashi biyu bisa uku na farkon dare ya shuɗe sai suka tashi a wannan lokaci shi ma ya alwala suka yi nafila suka yi shafa'i da wutiri sannan aka kira sallah suka nufo masallaci to sai shine sai nan Salman al-Farisi yake gaya ma Abu Darda yake ce masa lokutan rayuwa lokutan dan adam awa 24 raba su ake abaiwa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa dan ka sani cewa inna li rabbika alayka haqqa wa li zawjika alayka haqqa wa li nafsika alayka haqqa fa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu yace ka sani Allah na da nashi haƙƙi iyalin kana da nasu haƙƙi jikinka kai kanka yana da nashi haƙƙi saboda haka ka raba lokutan ka gida gida ka baiwa kowane mai haƙƙi wani yanki na haƙƙinsa kun fahimci wannan da kyau wannan gabar ta shafe ku mata kusan fiye da maza yanzu nan zaki ce kin yi da jinjiri awa 24 din nashi ne komi sai ki watsar wannan yaron da kike gani ku yi hakuri wani mai wa'azi na ji yana cewa mu an haife mu lokacin nan ba a zuwa awon ciki kuma babu wasu ƙwayoyin likita da ake ba iyaye mata su sha amma yanzu fa tun watannin farko na ciki za a tafi awo kuma a ce ga wannan ki sha biyu da safe biyu da rana biyu da yamma yace to da an haifi yaro kafin sati guda ya fara dariya to dan kwaya ne saboda haka ba a ba yaro dukkan awoyi a manta mai gida a manta Allah ki manta kanki duk wannan lokutan da kika ba yaro kina motsawa zai ce ke kuma ne baki so dan haka akwai lokacin shi ba shi lokacin shi in kin masa nashi haƙƙin kama na wanda ba nashi ba kada ya hana maki sallah inna min amwalikum wa auladikum fitna cewa daga ƴaƴanku da dukiyoyinku akwai fitna kuma la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah kada ƴaƴa ko dukiya ta hana maki Allah dan haka lokacin Allah in ya zo ba wanda ake ba wannan lokacin za a ba Allah a tsaya a yi abin da Allah ya saki in lokacin mai gida ya zo a ba mai gida lokacin shi a yi abin da ya shafe shi in ba nashi ba ba na Allah ba ba na yaro ba to yanzu naki ne na hutawa ki hidda wannan nakin duk yadda za ki matsa ki ga kin fidda wannan ɓangaren saboda haka hadisi ya nuna ku yi planning ku tsara ya za ku yi wani lokaci ne na wanke-wanke wani lokaci ne na kwalliya wani lokaci ne na mai gida
wani lokaci ne na tilawa Qur'ani da ambatan Allah da istighfari wannan galibin ƴaƴa mata suna manta shi duk yadda zaki ki ware ma Qur'ani lokaci a Ramadan duk yadda zaki ki ware ma tasbihi lokaci a Ramadan duk yadda zaki ki ware ma nafila lokaci a Ramadan in lokacin yayi ko me ya taso yayi hakuri amma san kina da principle kina da tsari wannan kuma kike bi ba mai kaudake ni fa gani nake kuna neman ku ce lokaci yayi 11 ta wuce gaskiya kuma har da rabi mu ci gaba ko to a takeice kamar yadda kuka ji akwai buƙatar planning planning ba kawai na lokaci ba a'a akwai buƙatar yanzu ki iya sanin idan Ramadan ya zo menene buƙatocin da ke akwai wasu suna ambata cewa hatta tsarin kitchen ɗinki ya samu kyakkyawar gudunmuwa da tun yanzu yana shirye ya shirye ko yau Ramadan ta fara wata sai ɗaya ga watan Ramadan za ta tuna da cewa ashe hita ba ta aiki ashe wannan kuka ba ta aiki ashe ma ba mu da ludayi ashe ma ba mu da to a farkon Ramadan za a yi su dan haka cikin planning akwai wannan haka nan kila wata ta iya cewa ina son a Ramadan in rinka ciyar da mutum 100 abinci kullum to yaushe za a yi wannan lissafin da cewa nawa za su ci abinci ya zai kasance waye zan gayyato wajen batun dahuwar abincin nan domin amfanar da kaza masallaci nawa zan kai taimako ke me ma aka fi bukata shin ruwan sanyi ne a'a kosai da koko ne a'a akwai bukatar in tanaji wani guda baki na musamman koko iya wanda zan iya takaita shine dabino na buda baki kadai ko wannan kike tunani to yanzu ya kamata a shirya shi yanzu ya kamata a yi planning yadda za a yi shi ba sai lokacin yayi ba duk a rikice hakanan akwai wanda za ku iya samun cewa tana da sha'awan ya zamanto tana da saukar Qur'ani a duk lokuta takaitattu to saukar Qur'ani a Ramadan babu aiki da ya kai shi falala wata za ta ce ita Ramadan in ya zo har ya hita wallahi ko hizub ɗaya ba ta karantawa ke kika yi asara ke kika yi asara Ibn Rajab yana cewa magabatanmu an hakaito Imam Shafi'i so 60 yake sauke Qur'ani a Ramadan so 60 kusan kamar kwana 30 ne fa Ramadan din in ma ya kai kenan akwai sauka da ake cikin sallah akwai kuma sauka da ake ba a cikin sallah ba to ke ina kike ya aka kika bari aka tafi aka baki Imam An-Nakhai yana sauke Qur'ani duk kwana 2 to ke sai ki zamna a tafi a baki ƴar uwata ki fa san wani abu aljannar da waɗancan ki nema ba wata bace ba daban da wanda kike nema ashe sun dage ke ki ta bacci an gane wannan saboda haka yanzu ne zaki gane wani lokaci ne zan yi yaya zan yi duk ki tsara waɗannan abubuwa ta yadda wani ba zai faru wani ba wani ba zai shiga cikin wani ba an gane abinda nake nufi da planning sannan gama da abin da ya shafi hatta gidanki ya kike so ya gudana idan Ramadan ya zo yanzu ne ake tsarawa ku zamna da mai gida a tattauna wani budget ya kamata mu yi maciyarwa in za mu yi wani budget ya kamata mu yi makawunan mu in za mu yi kuma wannan ba ba ana nufin cewa wai sai kin yi kama da makwabciyarku ba a'a li yunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha cewa mai yalwa yayi a yalwashi wanda abin ya kuntata ayi koyaya yake kake ce wai yanzu ke tashin hankalinki sai mun yi yadda makwabtan mu ke yi kuna cewa da Hausa baki da gashin wanke ba za ki style na kitsan wance ba dan haka ki sani menene ke a capacity naku sai ayi daidai wannan akwai wasu matan da zaka ga irin Ramadan ya zo za su hana mai gida sakat kaga mamata yayata kanwata
kanwan mamata, kanwan ya, to shi ina nashi? A'a, nashi fa ba mutane bane. Ba a maganar nashi. In yace zai ma nashi zaki ce wannan asarar kuɗi ne. Amma ke kam naki, akai su umra, akai su makka, ku ji tsoron Allah mata, kowa danginki ne wallahi. Ba wai sai naki kadai ba. Ku gani ba masu drama na sa wai ya ce ta ce tana nan zuwa yace ni fa gaskiya aiki yayi min yawa a ce tana nan zuwa haka to shikenan na gaya masu kar su zo suwa ka gaya ma kar su zo yace mamanki ce ta ce za ta zo kika hana ce wai ba ka gaya min mama ta ba mamaka ba yace oh kenan mamaki ita mace ce ni kuwa kawai mama ta haifa miki katan banza ya ta miki hidima saboda haka ku yi hakuri yadda zai ma iyayenki da danginki in ya yadda zai yin to kice kuma kada a manta wadancan da kuke ce ma olsa uwan miji ko a ce mata hawan jini ana fada mata kalmomi da dama to su ma sai a ce wani budget aka yi musu saboda dai ladan aljanna kike so ba kawai ai ma danginki ba in kika wannan zaki samu ladanki bai daya ba wai cewa kaza ba kuma duk abin da ya dace kake dauka cewa akwai wanda ke da lada akwai wanda bai da lada bari in ba wannan gabar a gurguje biyar na ambata mun ji kyautata niyya mun ji tuba mun ji abin da ya shafi planin gaba ta hudu wacce ta shafi wannan gaban shine ki yi tunani game da abin da ya shafi Ramadana zai zo addu'o'in da suka shekaru da kike bukata ki roki Allah list ake ma Allah kun san list ba mai gida kadai ake ma list ba ina da wasu matsaloli dan haka yanzu zan shirya ma addu'a kyakkyawan tsari wanda watan tane Allah cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib babban tunani shine na wanda zai zamanto na shirye in Ramadana ya zo roƙon Allah da zan yi wanda ban taba yi ba a baya kake dauka cewa wai akwai wani second ko awa ko minti ko wani yanayi wanda Allah bai amsa addu'a musamman a Ramadan shi yasa Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an idan bayina sun tambaye ka game da ni akan ansa addu'a ce masu kusa nake ina amsa addu'an mai addu'a idan ya roke ni saboda haka munasabar Ramadana munasaba ce wacce zaki dage ki sanya abin da ya shafi addu'o'i ba wai sai lokacin ya zo ba ki ce ma ni na mamanta har Ramadanan ya wuce ashe ina da matsala kaza ban fada ba wannan dole ne yanzu zaki list Allah baya da wata bukata da bai iya biya ba wata matsala da tafi karfin Allah ya baki amsar ta ya baki biyan bukata abu na biyar na karshe a gurguje ba lokaci shine muraja'a muraja'a hukunce hukuncen da suka shafi azumi ki yi muraja'a sitin yanzu ki tambayi abinda baki gane ba yaya yake wannan rashin ilimi in kika shiga Ramadana babu ilimi baki san wace gaba za a yi mai ba baki san meye hukuncin mai ba zaki samu kanki a matsala har yanzu kada in ce mun gama wannan biyar bari a rufe wannan ita ma gabar a dauko ta takwas ita ce ayoyin da Allah tabaraka wataala ya karantar da mu a game da Ramadana ayoyi biyar aya ta farko ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun fassara wannan aya ya ku mu'minai Allah ya kira nagari saboda haka dage ka a baki a baya Allah ya wajabta muku azumi wannan kalmar wajabtawa ba dan takurawa ba ba dan munanawa ba ba dan kuntatawa ba Allah ya yi shi ne haka mai rashin lafiya da rashin lafiya bata hana azumi ba ba takurawa yin azumi ya fi ajewa amma in dai ba lafiya ko tafiya an baki damar ki aje azumi har sai kwanukan sun wuce na wanda kika sha sai ki kirga adadin sai ki rama wa alal ladhina yutiqunahu amma waɗanda za su iya yin azumin amma cikin galabaita cikin tashin hankali cikin damuwa cikin kunci
kamar tsoho da bara na warkewa tsufa, kamar mai ciwon da likita ya ce wannan ciwon tafiya ne. To waɗannan suna cikin alal ladina yutiqunahu, su me za su yi? Fidyatun ta'amu miskin, za su ciyar da abincin miskini, shine mamadin azumin su na kullun, dan ba ranar da ake sa ran su rama. Saboda haka tsoho tsohuwa da mai ciwon da ba zai warke ba, in an kai azumi abincin miskini suke bada sai a ba su lada su ma sun yi azumi. Mun gane wannan? Faman tatawwa a khairan, Allah ya ce wanda ya ƙara a sama da abincin miskini ya bada sadaka fiye da na miskini ɗaya, to wannan fa huwa khairul lahu, ya makansa abin kirki. Sannan ya rufe da wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, sai ya ƙara aya ta gaba, shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan ramadan shine watan da Allah ya saukar da qur'ani a cikin sa, saukar qur'ani yasa watan yake na musamman. Na bayyana mana wannan shi qur'anin nan hudan lin nas, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, da bayanai kalara da hujjoji na shiriya. Sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahara, wanda ya shaida ganin wata. Nan da dama ana mai da martani ga masu fassara faman shahida wanda ya gani da idansa karara. Wannan kalaka take da wannan fassara. Shahida ba tana nufin gani da ido ba, dan in ka ce gani da ido makaho ya zai yi. Faman shahida minkum ash-shahara falyasumhu, wanda ya halarci yana da rai, aka tabbatar da ganin wata shine ya gani, ko wanda ya yadda ya gani, ko wanda ma ya gani ya tabbatar masa da ya gani, falyasumhu, aiki a kan shi shine ya azumci wata. Ibnu Umar ya ce an kalli wata, ni na leƙa, sahabbai sun leƙa, shi kanshi ma'aiki ya leƙa, amma ba wanda Allah ya nuna ma watan sai ni. Saboda haka na ce na gan shi alaihi salam yasa aka yi sanarwa cewa an ga wata, kowa ya ɗau azumi. Shi ne faman shahida minkum ash-shahara falyasumhu. Sai ya ƙara maimaitawa, man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, wanda ya zamanto mara lafiya ko tafiya ta kama, har yanzu dai wannan bata hana a ce hukuncin shi kamar na farko ba, ya rama kwanukan da ya sha. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah na nufin sauki akan ku. Na bayyana mana saukin ta yadda ba ma yin azumi duka kwanukan shekara, iyaka watan Ramadan sauki ne, ta yadda ba ma yin azumi awa 24 kwata-kwata rana ne kawai, shi ma sauki ne. Kai bal ma azumin akwai abin da aka ce banda shi, yanzu tsakaninki da Allah da an ce azuminki da za ki yi ba shaƙan numfashi, zai yi sauki? Ku ji ba coronavirus da ta kawo mana takunkumi, ya kike ji? Nishi sama-sama. To Allah fa ba shi ya ce mana ba sai mun sa takunkumi, ko da cewa aka yi azumin ki sa takunkumi, ki sa na ido, ki sa na hanci, ki sa na baki, yaya? Yuridu Allahu bikumul yusra, sauki Allah ke nufi da mu. Wala yuridu bikumul usra, baya nufin takurawa. Saboda haka kada wacce ta ɗauki azumi da sunan takurawa, ba takura ba ne ba. Walitukmilul iddata, Allah ya sa wannan bayanai ne don ku cika adadin kwanukan Ramadana. In kin sha to kirama don adadin ya cika. Shi yasa hadithin da yake faɗin sita Shawwal ya ce man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahra kullah, cewa wanda ya azumci Ramadana ya bi bayan shi da shida na Shawwal, to shine ke da ladar kamar ya azumci shekara dukkanta. Saboda haka wannan litukmilul iddata ana nufin an ce ne in kin sha kirama don adadin ya cika cip-cip kamar yadda kowa ya yi. Walitukabbirullah, kuma don ku rinka kabarbari ranar idi bayan cikan kwanuka. Wala'allakum tashkurun, wa idha sa'alaka ibadi, aya ta gaba, haƙuri, anni fa inni qarib, na fassara mana ita cewa mai neman addu'a watan addu'a Ramadan ne. Uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisa'ikum, nan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo halal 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 da aka ɗora ma wanda yake yin azumi. Ya halatta ki wanka don samun sanyi, ba haramun bane kuma bai taɓa azuminki ba. Ya halatta ga wacce take yiwuwar ta iya daurewa bisa abin da ya shafi kada wani abu ya shiga bakinta, ta iya yin aswaki, bal wasu malamai ma sun ce za ki yi brush na wanke haƙoranki da sharaɗin kada komi ya shiga ciki. Shi yasa Allah ya ce uhilla lakum lailatal siyam, an halatta muku tare da kuna ɗauke da azumi, musamman a daren azumi
da rana ne aka ce ba sha'awa amma da dare arrafatu ila nisaikum ya halatta jin dadin da aka saba na normal kenan da rana ne kawai doka take amma da dare ba laifi sai dai ku sani ƴan uwa mata da dama suna bada shawara musamman da tije a karkara cewa ango da amarya kada a daura masa aure ana gobe ramadan ko ana jibi ramadan ko ana dabda ramadan dan za su je ne su ta karya azumin da shiririta shi yasa galibi da tijan mu sai su ce in ma an sa rana to sai watan bawon sallah sai bayan sallah shi sanya nana Aisha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sumbance mu yana azumi yakan rungume mu yana azumi amma fa shi yana da control a sha'awarsa kuma lokacin da wannan ke faruwa ya tayar ma shekara 60 amma matashi yanzu dan shekara 20 25 30 to cewa uhilla lakum lailatul siyami arana nesa nesa a dare ba laifi sha'awa arrafatu ila nisaikum sai Allah ya siffanta farin rufin asiri da sitira da miji yake zame ma mata duk wacce tace za ta iya zama single ina ce mata sorry wallahi ku yi hakuri da mu maza duk yadda yake bata miki rai ibtila'i ne Allah ya kaddara haka ki hakura haka yafi yadda zaki ce ki zamna da kafafunki ko jiya ana ban labarin wata sai da ta haihu barkatai komi amma daga karshe Allah ya sauka ta kasa dauriya to ina ba mu shawaran cewa maza Allah ya ce musu hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna su sutura ne gare ku duk macen da bata da miji wulakanci ake kallanta ba a mata kallan darajar da ta kai mai miji wa antum libasul lahunna ke ma sutura ce gare ki duk wanda bai da mata daga cikin maza zaki ga ana ta kallan shi sorry miskin amma inda mata fa za a ce kai ai wance yau kwananta kaza da aure sai a dan sagalo jaka a zo ganin gida ana takawa saboda me ai an yi aure girma ya zo sai ta kalli kawarta ta ce yara sai kun taho saboda me saboda wa antum libasul lahunna alima allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum allah yace Allah ya sani ba za ku iya daure ma ba da juna saboda haka Allah ya yi muku afwa wannan tana da sababin sauka ba lokaci bal ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum al yanzu Allah ya halatta mubashara ya halatta sha'awa a cikin rana wa kulu washrabu bayan ya ce wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid idan mutun na itikafi ko tana itikafi kwata kwata da rana da daddare duka ba sha'awa gaba daya har sai an gama wannan itikafi ashe mata ma na itikafi maza ma na itikafi nana Aisha ta siffanta matan ma'aiki sun yi itikafi kamar yadda shi ma yayi to sannan sai Allah ya rufe da cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl wannan shine lokacin azumi daga fitar al-fajr zuwa yaushe zuwa faduwar rana Allah ya rufe da cewa tilka hududullahi fala taqrabuha wannan dokokin Allah ne kan ma ku zo kusa da lalata su tun daga farkon ya ayyuhallazina amanu an rubuta muku azumi zuwa kare wannan dokokin Allah ne kada ku lalata su sai Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun kamar haka Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane cewa za su samu takawa ku diba ayoyin sun fara kutiba kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun nan kuma aka rufe da allahum yattaqun cewa takawa farko takawa karshe saboda haka da harka azumi gaba dayan ta al'amari ne na takawa an nuna mun lokaci amma na cinye sama da lokacin sai ayi hakuri ayi afwa na so ne dama in rufe da wannan ayoyi amma fa na ce mana gabobin mu a guda 18 muka yi saura biyu Allah ya sa mu abinda muka yi albarka Allah ya yafe mana kurakuran mu Allah ya hada mu gidan aljanna kamar zaman mu a nan gurin Allah ya maku albarka wa salamu cewa hujjojin duk da suka zo a bita taba qur'ani da cikakken tsarki sun kare ne akan tsarki na kamala da ya kamata a ce mace ta kiyaye to shine wanda za a ce tana da tsarki karami da babba
wannan kamala ne ma'ana in tana neman cikakkiyar lada to sai ta kai haka amma bai hana yayin da larura ta gitta musamman kamar yadda mai ahlari yake cewa lil muta'allim ga mai koyo to kusan ba za ta zamna ba a ce sama da sati biyu tana al'ada ba ruwanta da Qur'ani wannan malamai sun yi wannan zaki ji fatawoyi daban-daban akan haka musamman kuma in tana da hadda to zai fi ta rinka muraja'an haddata a irin wannan lokuta amma mas'alar shiga masallaci ga yayin da mace take yanayi na al'ada shi ma kwatankwacin wannan mas'ala ta zo ta yadda yace alaihi salam baya halartar da masallaci ga mai janaba to amma na Aisha ta miƙo ma baiki alaihi salam buƙatar shi da yace miƙo min a masallaci to sai tace al'ada nake yace al'ada ki ba a hannunki take ba wannan sai yake nuna cewa idan har abin ya zamba dindindin bane ba shigowa masallaci wata mas'ala ce ta kama malamai da dama sun yi fatawa an maki sauki saboda falalan wannan al'amari hasali ma ko da masallaci makamancin wannan mai rufi da kafe da ya sha bamban da musalla na idi amma Ummu Atiyya ta ce ma'aiki alaihi salam yana ce mana mu fiddo dukkan mata zuwa sallar idi hatta masu al'ada bai ce mu baro ko ɗaya ba za su halarci addu'in alkhairi da ake yi na sallar idi wannan ya sanya ba ana nuna mace ta shiga masallaci ba ne ba ta da tsarki amma in ta kama baya daga cikin abin da za a ce a takura sai ya tabbata musamman yanayin larura da take gittawa Allahu alam a gurguje kenan assalamu alaikum malam idan mace mai ciki ta ciyar lokacin watan Ramadan shin ya wadatar ko za ta biya kuma ina ga kuna iya tuna ayar da na fassara wadda ita ce ta 170 ayar da 87 wacce da 6 wacce ta yi bayani akan mara lafiya zai rama amma wanda ciwon shi ba mai warkewa ba ne ba zai ciyar wannan shi ne rabon da aka yi ma masu uzuri gida biyu mara lafiya ya sha amma zai rama rashin lafiya kenan wanda bai kuntata ba wanda za a iya samun waraka wanda kuma aka ce rashin lafiyar shi baya warkewa to shi ciyarwa zai yanzu zan tambaye ku ku da kuka saurari karatun da kyau ana ji na shin za mu sa mace a gurum na ɗaya ne wanda baya warkewa ko za mu sa ta a na biyu wanda ke warkewa na'am to wannan shine malikiya suka bi suka ce za ta rama ne kawai ba ciyarwa an gane wannan suka ce dan uzurin ta na gushewa kuma an ce wa man kana minkum maridan fa iddatun min ayamin ukhar na tsallake wa ala safarin wanda ya zan babu lafiya to ya rama wasu kwanuka daban bayan uzurin shi ya gushe na adadin kwanukan da ya sha shi ya sanya aka baiwa mace wannan fassara amma an samu tun daga sahabbai har zuwa fuqaha'u wanda suka tsallakar da ita suka ce ai idan an lura zai yiwu ya zamanto mace ta zamanto dindindin kakku ce wai ku a yanzu 'yan zamani masu planning da sauransu a'a in an bi a asali ɗabi'ar mace naturally yadda Allah ya halicce ta in mai miji ce to za ta zamanto rayuwarta ɗayan biyu ne in ba ta da ciki shayarwa take in ta yaye tana da ciki to kuma idan ciki ne illa shayarwa ne illa to babu ranar da za ta fita daga cikinsu kenan shi ya sanya sai aka ba ta wannan ra'ayin Hanabila ne cewa kawai ta ciyar ba sai ta yi ramuwa ba kun kalli wannan fatawa ta nawa kenan ta biyu Shafi'iyya sai suka zo suka yi doublin suka zai za ta ciyar saboda ai ɗanta na cikinta shi ne ya jawo ta karya azumin saboda haka sababin wannan za ta ciyar kuma tunda ta sha azumi kuma uzurinta zai gushe suka ce kuma za ta rama don haka ta samu matsaya guda nawa kenan
guda uku, za ta ciyar ya wadatar mata, za ta rama ya wadatar mata, za ta ciyar kuma za ta rama. Amma dai muna tare da malikiyar da ke fatawa a yankin mu cewa ramuwa ce kan mace, sai dai in an samu wani kunci sai a tambayi malami sai ya ƙara ba da mafita. Amma ramuwa za ta yi na kwanukan da ta sha. Allahu a'lam. Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ita ce, idan mace tana dafa abinci da kayan mijin, da kayan abincin mijinta, tana sadaka da shi cikin azumi da sanin mijinta, tana da lada ita ma ko kuwa shi kadai yake da lada? Na'am. ‘Yan uwa, an tambayi Sheikh Salih Fauzan wannan tambaya cewa ba ma wai namijinki ba, ko da a ce nan masallacin unguwa zai yi abincin buɗe baki ya gama bajetin, sai ya ce ku women foreign na mata in da'awa, da Allah ku ɗauki nauyin tsakaninku fi sabilillahi, ku ɗauki nauyin dafawa. To Sheikh ya ce kana da ladar wanda ya ciyar da mai azumi, dafawa kawai kai. Saboda haka yayin da kike ibar kayan miji kina dafawa kina rabawa sadaka da sharaɗin ya sani. Kina ji? In bai sani ba ɓarauniya ce. Da sharaɗin ya sani, in bai sani ba a sanar da shi kuma a nemi izininsa. A lokacin da Hindu bintu Abi Sufyan ta zo mubaya'a ma ma'aiki alaihi salam tare da mata, kamar yadda ya zo a ƙarshen surar ayat mumtahana, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'atkal mu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wa la yasriqna, ana cewa kuma ba za su yi sata ba sai ta janye hannunta. Ta ce an ce mata ba za su yi sata ba, to ni mijina yakan ba da abin amma bai wadatarwa. Saboda haka tunda mabuɗin su to na san inda yake, sai in buɗe in ƙara yadda za mu ci mu ƙoshi. Ni ma ɓarauniya ce? Sai ma'aikin rahama ya ce a'a, matuƙar bil ma'arufi, iyakar wannan ba wai shiriri ta ba kika yi, ba ki sata ba, domin wajibin shi ne ya ciyar da ku abinda ba zai zamanto da kuntatawa ba. Don haka a nan in kun fahimta, mace na da ikon tasarrufi ga sto namijinta bisa ƙarawa a kan wanda ya bayar, amma ta yi abin da ya zamanto bil ma'ruf. Kun san akwai wata daga ciki waɗanda za ku gani mata wasu ki dahumai, a yi haƙuri ba da ku nike ba. Za a zo ana bugun cikinta a ce, oh, ku ko irin wannan tsada abubuwa na zamani bai shafe ku ba, ba ruwanku alhamdulillahi, ke kin ga sutan mijinki sabulu ma na shekara goma yake ajewa. Ku abun gashi nan masha Allah, sai ta ɗauko sinkin sabulu, sai ta ɗauko tumbin gari na semo, sai ta ɗauko waye katan na taliya. Ta ce to kun zo da abin ɗauka? A'a, sai ta yi makwabta lodi ita ga mai kirki. Shi kuma miji dama salari ɗin kenan, ya ɗanyo ne saboda ya zamanto yanzu ya tunkari wasu abubuwa. Saboda haka sai ta rabe komai, in ya waiwaya bayan kwana bakwai ya ina abubuwa, wallahi mai gida kaga duk sun ƙare, ai da yake mun ɗan yi taimako. Taimako? To ‘yan’uwa, a wannan zamanin wallahi za ki iya ba da sadaka aurenki, kina miƙa wani zai ce to ki bi kayan. To da me zai ji layin mai ko wahalar rayuwa ko tsada komai? Don haka ki nemi izinin shi, kuma ki yi da izinin shi, za ki samu lada, shi ma zai samu lada. An gane? Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Da fatar Allah mai da malam gida lafiya. Malam, matar da mijinta baya barinta ta je Ramadan lecture irin wannan ko sauran wuraren wa'azi, ya halatta ta tafi ko ba da izininsu ba? A da ana faɗin wannan fatawa cewa ta fita ko ba da izininsa ba, amma gaskiya mata, abinda Nana Aisha ta ce da Annabi rahama ya ga abinda mata kuka ƙirƙira daga ƙarshen zamani, to da sallan ma ya hana ku zuwa. Saboda Ramadana na tahowa, Allah ya sauka.
zaka ga wata da sunan qiyamul layli da sunan tahajjud ta hito amma in an zo masallacin bata kawo ba kuma ta baro gida dan haka ina tai brancin saboda haka ku ji tsoron Allah Allah ta'ala yana cewa as-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah mata nagari mata masu kiyaye mutuncin su da abinda Allah ta'ala ya dora musu na nauyin kiyayewa to waɗannan su ne na kirki kuma su ne masu samun rahama dan haka cewa ki taho zuwa wa'azi insha Allah in miji ya san me ake fada a wurin cewa shi ma gyara mashi hurar shi ne da gudu zai ce taho amma in baki taho ba sai ya bata rai amma abinda ya sani wasu suna tahowa ne da sunan karatu za mu amma dai an fadi ne in ta zo zubin adashi ya kawo ta in ta zo za ta ji labarin duniya ne wata ma zuwa za ta tara ke yaya ashe haka duniya take mun ga duniya duniya ta gan mu karatu kenan saboda haka batun cewa ki hito ko miji bai yadda ba ina baki shawara a yanzu zamanin da ana da sunna tv ana da Africa TV ana da duk waɗannan za su kawo miki karatun tafsirin duk da kike so ba sai kin hito ba da izini ba amma batun hitowa yana da tashi fa'ida sai dai da izini kuma in bai gamsu ba a san yadda za a yi ko limamin unguwar ko wasu daga cikin masu faɗa ya gamsu a dan basu ko da a gegece ne cewa da Allah su dan ja hankalin shi dan ya baki dama amma in ya ce a'a yana da wujhatu nazar yana da mahanga saboda haka ba za ki hito ba ba da izinin shi ba babu goyen ba asali wancan ma da ake fadi na inda zaki koyi ibada ki ne bai karantar da ke ba bai kawo abinda zai karantar da ke ba kuma ya hana ki zuwa karatu shine aka ce dole ki je karatun nan ko bai so amma ba irin wannan batun tafsiri ba in yace a'a lallaba ake kuma ke da ma in zaki unguwa kin san hanyar da kike bi da lallaba da ƴan bayanai haba baban talle haba baban zaidu abin nan ba wani mai dorewa bane azumin kwana nawa ne ai ka saba ka gan kuku dan da nan sai ya yadda ba mu da wuyar kai iya lallaban ne baki iya ba Allahu a'lam jazakumullahu khair assalamu alaikum mala idan Ramadan ya zo kuma muna yin azumin Litinin da Alhamis kamar ko da yaushe kamar yaushe za mu daina azumin to kamar dai da kuka ji akwai riwaya da ke cewa idan Sha'ban ya raba tsakiya to ba a kwadaitar ba bisa ki kirkiri wata nafila amma ga wacce ta saba yi wanda ta saba ya zame mata kamar din Litinin tana yi din Talata tana yi ai din Alhamis tana yi wannan za ta ci gaba da su kamar yadda ta saba a sauran watanni sai in ya zan ranar da ake diban wata idan ana gobe ɗaya ga wata na Ramadan amma zai yiwu a ga wata ya tabbata zai yiwu ba zai tabbata ba to shine aka ce kada ki ɗau azumin ran nan domin ki ce in Ramadana ne to dai na yi na ɗaya in ba Ramadana ba ne to dama na saba sita na saba na Litinin da Alhamis a ita wannan rana ki tsaya ki tantance na me za ki yi don haka ba za a ce ki daina ba za ki ci gaba da azuminki domin ba dan Sha'ban kika saba ba dama duk ko da yaushe kina Litinin Alhamis Litinin Alhamis to nan ma za ki Litinin Alhamis har ya je gab da za a ga wata in ana ranar ganin wata to wannan ne ba za ki ɗauka ba saboda ki tabbatar Allahu a'lam suna wa daga akana kula wanda suka shafi azumi an kammala sai dai wanda suka shafi rayuwa ta zamantakewa tsakaninsu da mazansu a su ne nake ganin kuma akwai muhimmanci ya karama kula kai hakuri a karanta domin ba mu sani ko za su sake gayyato tsakanin Ramadan wannan ta ce assalamu alaikum malam kowa a gidan ba musulmi ba ne ba ni kaɗai na musulunta na yi aure ko mijina mai kuɗi ne ba laifi amma ba ya samun lokaci ya koya min ibada ko ban iya ba ban iya sallah ba kuma ban taɓa yi ba kuma babu irin aikin zunubin da ban taɓa yi ba
Allahu musta'an. Wato irin wannan tambaya ta kan firgita mutun ya ga cewa wannan rayuwa ina za mu saka mu. Ku mata ku sani cewa rayuwar addini al'amari ne mai matukan muhimmanci. Tambayar bai tsare ba. Okay. Okay, so sorry. Amma eh tace amma yanzu na tuba. Ayyo. Na zo ne daga bangaren Ebo. Ya mara ta gani Ebo. Gudu nayi saboda an kusa kashe ni. Ayyo. Mallan dan Allah ta ya zan bullo ma wannan al'amari na tuba. To dai a takeice Allahu musta'an da na fada tana nan ban janye ta ba. Allah tabaraka wa ta'ala shine gatan dukkan musulmi kuma shine wanda zai bada mafita amma cewa sababin wane ya musulunta a tunkare shi da sunan za a illanta mu a musulunce ba ma bada goyen bayan mutun ya ci gaba da wanzuwa a wurin da za a iya daukar ranshi sababin dan yanayin addini kuma ba ma cewa yayi ridda ya bar addinin saboda an ce ana yi masa barazana wannan yana nuna cewa Allah ya haska kaga haske saboda haka yanzu wani ke sanya mai da kai a duhu kuma yana daga cikin dandana gardin imani shine kace kana kyamar koma makafirci kamar yadda kake kyamar koma shiga wuta alhali kana gani wuta ce akan haka yar uwa farko dai mas'alar cewa baki a sallah kina aure da wanda shi bai koya miki addini ba yanzu na bayyana cewa akwai kafafe da dama akan waya ma zaki iya koyan addinin ki dalla dalla akwai online kala kala akwai YouTube da ake koyar da sabbin musulunta maimakon shiga kina kallon sa karkari wai da ake kira jarumai alhali ɗan iska ne ba wani jarumai jaruma ta ina tana kare kugu da sunan jaruma ki kalli abin kirki wanda zaki samu karantar da addinin ki ko a YouTube zaki ga gasunan kala kala episode daban-daban ya ake sallah ya ake yin sujjada ya ake tsarki ya ake komai akwai sannan akwai koyo online da zaki hau ki yi tambaya a baki amsa wannan shawara ta a yanzu batun ilimi babu batun cewa an hana ni tafiya in koyo an kawo shi har gida inda duk kake shin me san lalacewa yana bukatar sai an nuna mashi shike shiga yadda yake ya lalace saboda haka yanzu online akwai different languages idan da English kike so online akwai idan kina son shi ma ne da yaren Igbo ni na san ba za a rasa ba wanda ya shafi karantar da yaya ake addini akwai audio akwai video wanda zaki gani a aikace kuma ki ji da kunni saboda haka shawara ta ki tunkari irin wannan hanyoyi domin samun amfana kuma ki zamanto kina da alaka da ƴan uwa musulmi da ke da'awa za su ƙara haska miki insha Allah Allah ya karfafe ki ya kuma inganta imaninki abuwan kuma kana kula halin da ni da yake ta fito daga jihar Ibos ina jin ko ce jiha ta su akwai musulmi yanzu ya? From which state are you? Ya? Daga wanda jiha take? Yawa ko ina akwai yawa ok to ko ina a jihar sorry afwan ko ina a jihar Ibo wato akwai musulmi da yawa akwai ina akwai santa akwai malamai so kamar da malamai faɗa za su iya su koyar da ita matansu matansu a can in kuma ta gudu ne a nan kamar da ta faɗa ga kunan akwai shugabanni a cikinku insha Allah za a yi mata jagoranci a koyar da ita insha Allah wannan yana da kyau insha Allah. Afwan. To malam assalamu alaikum.
nan kuma mai sha'a masu iyali ne mallam me ya hukuncin namiji mai mata biyu waje ya shiga duba dakunan matan a dare daya duka dakunan a dare daya ko dazu da safe muna karatun littafin iziya mun zo kan wannan mas'ala cewa wanda Allah ya baiwa mace fiye da daya suna karkashin sa wajibi ne yayi adalci tsakanin su amma mas'ala adalcin nan ku gane ba tana nuna cewa dan ka fito dakin wance ba zai yiwu ba shikenan baka da wata alaka da ita kwata-kwata eh ba dakin ta kake ba amma maiki alaihi salam duk bayan la'asar yana zagayawa dakunan matan shi wanda ta yi ne da rashin lafiya ya ce mata ya jiki wanda ke da wani matsala ya bata amsa hamma da fatawoyi imma kun karanta limatu harimu ma ahallallahu lak asali ta sauka ne akan wannan zagayawa dakunan matan sa da yake dan Aisha tace har sai ya zo kan wanda kwana yake a gare ta to in ya zo nan shikenan ba zai ƙara zuwa ko ina ba dan haka ba kamar yadda ake cewa ba wai sai dai ka fito tsakiyar gida ka fara ihu in ka manto hulaka a kawo maka ai matar shi ce koda baya dakin ta kawai cewa alaka ta auratayya shine aka ce baya da wannan damar amma zai iya zuwa ya ce mata ya jiki zai iya zuwa ya ce mata me ya tambaye ki sai dai yadda yayi a dakin waccan ranan kwanan wannan ita ma wannan in an zo kwanan waccan yazo yayi mata kamar haka haka matan ma'aiki har ma dalilin hada kan Hafsa da Nana Aisha su ce da yaje dakin Maimuna sun ji wani abu mai tsami-tsami me yake faruwa ya faru ne saboda irin wannan zagayawa dan haka ki yi hakuri yayin da mai gida yake dakin wance ba laifi ya zo dakin wance ya ji yaya ta kwana mai ake ciki ya dau minti 1 2 3 dan wannan larura ya fita in kin san haka ba damuwa haka ke ma amma wani abun ya wuce kishi ya zama hauka akwai matar da na sani take cewa wai in wance ba ta lafiya aka sawo mata magani to ita ma da bala'i sai an sawo maganin an ba ta ko rami ta zuba ina hauka ne inda zai iya mijin sai ya ce to ƙarin ruwa aka yi mata ke ma kawo hannun a huda a ƙara maki amma ba kiya da lafiya ba laifi a kula da ke ta rashin lafiya ki ba wannan ba wai haƙƙi ba ne ba na abinda aka kashe ma mara lafiya sai aka kashe ma mai lafiya wannan abu yanzu ko takalman ku kila waccan tana sa kafa namba 11 wannan abokiyar zaman ki namba 9 ce sai a so miki 11 ke ma ki maka tunda daidai ake magana saboda haka abin ba anan yake ba ana nufin sa abu inda ya dace da isar da haƙƙi ga mai haƙƙi Allahu a'lam Assalamu alaikum ga ta mallan ya mutun zai idan yana so ya kudaitar da ibada ga iyalin shi miji da yaya kuma wanne abubuwa ya kamata a kalla a duba game da namiji idan yana so ya aurar da dayarsa so can lokacin da nace yana da kyau mu yi planning rashin lokaci yasa ban fadada muku ba cewa ƴaƴanku ku yi musu barnamij a gida na Ramadan ko da kuwa sallah ce a ce kai za ka yi limanci yau yi muraja'a kai za ka yi gobe haka kuma shi kan shi mai gida in so samu ne ko shawara ko jan hankali ko a cikin dabara ki san yadda za ki yi ya zamanto kun zamna kun tattauna wani shiri muke da shi ga Ramadan nan ya taho me da me ya kamata mu shirya ma Ramadan ga shi nan tahowa ta yadda alaihi salam yake tayar da matan shi da daddare su yi sallah wannan ba dan komai ba dan idan gara basar ta zo ba wai kawai maza ke da ita ba ko kuma mata kawai ke da ita ko kuma wani bangare ya rinjayi wani a yadda Allah ya ce wadhakirin Allah kathiran haka nan ya ce wadhakirati sai ya tattara su ya kai aljanna ya ce a addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima haka hadisi ya ce idan mace ta farka da asuba da daddare sai za ta yi sallah
sai ta dan zunguru mai gida sai bai tashi ba in ta sani cewa wurin shi ba wani takura nauyin bacci ne ko ruwa ta yayyafa mashi za su samu wannan ladan in sun sallaci sallah amma in ta san ta yayyafa masa ruwa ta yayyafo bala'i ban ce ta yayyafa ba akarawa la wannan duk sauran kamar da kai fara din sun ce tunda akwai sunna tili da manar da suna magana ne akan yadda ake sallah ko kauli da ba'di da sauran su haka kuma na ga wannan shawara ta Allah da su ayyana Allah ne mu kon kallan har yau din ko sallah gaskiya kuma abinda wannan ya faɗa kuma da muka kuma ko Allah ya saka masa da alheri Allah ya bashi da alheri da aljanna kuma Allah ya wato riya albarka ko malin da kuka gargace mu Allah ya karba yawa duriya albarka kuma ai ta hakuri watan ramadan watan hakuri ne ko malin ya faɗa cewa idan ramadan ya zo duka Thank you.